So, kun ga yadda ake rajistan wannan abun. So bari in gwada muku. Yanzu in ka zo nan, ni na riga na rajista. In ka zo za ka yi rajista. Sai ka zo ka danna rajista ɗin, za ka sa phone number kamar haka. Ni na yi rajista yanzu, bari ka gani. Haka. Sa password. Ya clear ya yi successful. Zo ka danna rajista. Ni na rajista ba zai yi. You don register, so ba zai yi. Sai ka fito. In ka gama rajista sai ka zo ka yi login. Kamar haka. Ni na riga na rajista. Yauwa. Za ka yi file ɗin mutane. Sai ka yi copying link ɗinka. Haka. Gashi nan na yi copying yanzu. Ka zo. Sai ka fito. Za ka yi, za ka haɗa shi da lambar ka ta WhatsApp. Za ka danna nan. Ka gani? Sai ka sa haka. Najeriya kenan. Sai ka zo ka sa lambar waya kamar haka. Sai ka danna nan get. Ka danna get ɗin zai nuna 77. Ka danna 77. Zai sako ma saƙo ta WhatsApp ɗinka kamar haka. Zuba shi. Yes. Zuba shi. Sai ka danna. Haka nan. Ka danna nan haka. 77 ɗin nan. Za ka danna haka. Yauwa. Za ka danna su gaba ɗaya. So, sai ka fito. Ni na riga na rajista shi yanzu. Sai ka fito haka. Ka riga ka yi. Link ɗinka ka rarraba wa mutane. Kaga wurin da za ka zo ka nemi link ɗinka. Inda za ka yi reply. Gashi nan. Sai ka yi haka ka yi copy. Ka riga ka yi copy mai kyau. Sai ka fito.